istimna'i shine mutum ya wasa da al'auransa har ya fidda mani. Wala duk wanda ya faɗi wannan ya sani yana cikin hadari. Kai ne kake jawo jarabanka har kana yi, kuma ina tabbatar maka sai ka yi nadama a ƙarshen rayuwarka. Wannan abin da kake zai cutar da kai ta yanda aure ma zai gagare ka in ka ci gaba da yi. Aure ma ba za ka yi ba. Akwai wanda ya mini waya daga wani gari, wallahi malam yace yayi jami'a ne shekara 4 nan kullum sai yayi. Yace yanzu wani farin ruwa ne yake fito masa a gabansa, wallahi babu dama yayi aure. Farin ruwan aka yake fitowa, shine yake neman addu'a. Nace wani magani kake amfani da shi? Yace an ce in dinga shan maganin sanyi. Yace nayi amma abun ya gagara. Aure ma yanzu bai isa yayi ba. To idan ka ci gaba da yi haka zaka lalata al'auranka, ka lalata lafiyanka, ka zo kana sulusul mani, wani maciccin mani ya dinga zubo maka, baka isa kai aure ba. Ko kai aure dole ka saki mata, kuma ka haramta wa kanka jin daɗin jima'i. Ko ka sadu da iyalin ba za ka ji daɗi ba, in ma baka lalace gaba ɗaya ba za ka ji daɗi ba, saboda ka saba yi da hannunka. Sai mutum ya